Ina kuke 'yan kasuwa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari da masu juyan mota ko mashin ko keke napep har da manyan motoci irin su tireloli, tihohi. Ku zo ga sauƙi ya samu. Ku hanzarta ku je shagon Alhaji Hali mai mai, shago number 21 a magajin gari Ward kusa da gidansu Alhaji mai. Lallai wani aiki sai a Masko. Jaki na zan ɗauko mala. Jaki na zan ɗauko mala. Ko ɗan fulani ya hankuli. Bari in ɗauko jaki na ya yi mashin ɗin. Ya ka je ɗan fulani a ji maganar jaki ba ƙauye da ba nan fa birni na aiki. Sannan maganar juyan ga na ce maka tunda ka taho nan wurin Alhaji Hali mai maganar juye matsala ta ƙari. To kai baka san can ba haka aka ce mai ai. To wannan ƙarya suka yi ma. Ɗan fulani ya hankuri. Tunda ka taho wanga wuri magana ta ƙari. Kana ji? Nan wurin ga da gani za a yi ma juye mai rai mai lahiya. Shin kana da tabbaci hakan? Ina da tabbaci saboda shi ya muta. Sannan wanga mai juye abokina na. Tunda kai riga ka taho wurin Alhaji Hali mai magana ta ƙare. Ta inda aka yi ma juya ta amana kana aka shi. Su ma haka sun kace min sun iya. Ƙarya suka yi ma sun mashe ka bahillaci ba kauye. Nan ho birni ne hake ba kauye ba kana magana wani jaki. Wani jaki? To yanzu da aka jiya nan za a yi ma juya lahiya lau. Ka gane? Ma shi na buge ya ki tashi. Bai yi. Kuma hayaki ya kai ya cijo. An cuce ka na an ci amana. Eh? Har canji sai an baka amma kai kira min mai juyen. Alhaji mai Shin ka tabbata ba irin wancan na ba? Ba iri yana ko alama. To kira min. Juye za a yi mai. Juye na ƙwarai na asali wanda zai je gaba ya faɗi. Ka gane an yi mai juye kwana uku a yanzu kika ma bata ko ya buga bata. Shi da ni kawo shi wurin Alhaji Hali mai a yi mai juye. Shin kai na mai juyen? Eh shi na kai ga hinan ga kai yi magana. Mashin ɗin ga in gaya maka. Ai mai piston. Ai mai ringin. An zo ai min juye yau kona uku da ya mai juye amma yanzu ina China yankan shinkafa ya cije min. Yanzu da ƙin ni toren ga na buga ya cije gaba ɗaya. Yanzu tunda har Allah subhanahu wa ta'ala saka ta horon Alhaji Hali mai matsalar mashin ɗinka an gama. In dai juye na a yi ma juye a sama mai na ƙwarai mai inganci babu kamar wanda a macikoki ba. In dai za a yi ma juye yana yiwa Allah kana juye ne da irin mayukan da ba su kamata ba. Ka san akwai 'yan sata kamfani. Insha Allah rabbi za a yi ma juye za ka samu kwana 40 kwana 14. Ka bari ya yi min. Dama na ga yana wahala yana ta bugawa ni turo shi kawo shi. Gaskiya tunda na kawo shi wurin ku zan wuce. To Allah a yamai juye in ya je gaba ya faɗi. Insha Allah. Ya faɗi kuma ya ji daɗin aikin da an kai wurin ga ya kira wasu su. Kai ka yarda da shi. Ƙwarai mutumin na saboda haka ni zan koma. Kama aiki. Kama aiki ko. In mai juye ka sa mai a Moscow Duba na mashin kai mai juye wanda an nagari wanda ratsa injin. Kai kama ya saka samu matsala da kai. An gama sai ya shekara guda ba a mai saki. In ka so insha Allah. A Moscow suke da Vital SM 5004 liters na mota ne, Vital SM 2000 na mota ne, Injin Super 4 liters na mota ne, Injin Super 1 liters na mashin ne, Oya 40 na keke napep ne, Oya 20 shi ma na keke napep. Duk za ku same su 21 magajin garo shagon Alhaji Hali mai kuma duk a Moscow kamfani ne. A Moscow ba a nan kaɗai ya tsaya ba, Randon Agent 25 liters na tireloli da tihohi ne. A Moscow sun kawo muku Gear Oil, akwai kuma ETF na Power Star, duk za ku same su a shagon Alhaji Hali mai. Domin neman ƙarin bayani 081 66 96 6024 a Hausance 081 66 96 6024 sai kun zo.